Shafi'i wa Ahmad, haka ne. In ba a manta ba, malam yana mana magana yaushe za a umarci ƙaramin yaro da ya yi sallah. Yaushe za a umarci ƙaramin yaro da ya yi sallah. Ya kawo mana maganganu, ya fara kawo mana ruwaya na Abu Daud a cikin sunan ɗinsa. Ya kawo mana ruwaya ta biyu wanda annabi ya ce marru auladakum bis salati wa hum abna'is saba. Sannan mun karanta maganan al-Imam Abu Suleiman Al-Kutawi, shine ya ce wa qaraqtu lafal ulama, haƙiƙa malamai sun yi saɓani. Wa'yansu su ce malamai sun ƙara wa juna ilimi, rahimahumullahu, Allah ya musu rahama, fi hukumi tariku sala, akan hukuncin wanda ya bar sallah. faƙala malik wa shafi'i wa ahmad, imamul malik da imamu shafi'i da imamu ahmad bin hanbal sun ce rahimahumullahu, Allah ya musu rahama, suka ce tariku salati ya ƙatulu darban bisaifi. tariku sala ana kashe shi ne ta hanyar dukan sama, ana sare shi da ainihin takobi, ko dukansa da ainihin takobi fi raqabatihi a wuyansa, kenan sare shi kenan ko. Sun maktalafu, sannan sai suka yi saɓani fi kufurihi, akan kafircinsa, ya kafirta ko bai kafirta ba. Iza taraka hamin gairu uzurin, in ya bar sallah din ba tare da wani uzuri ba. In ya bar sallah din ba tare da wani uzuri ba, shin ya kafirta ko bai kafirta ba. Hatta ya kharuju waqtuha, har lokacin ta ya fita, me matsayinsa. Kun ga yanzu ba sallan ya bari gaba ɗaya ba, ya bar sallan ne bai yi ta ba har lokacin ta ya fita. Akan wannan ake magana. Yawwa. faƙala ibrahimun naka'i ya ce, Allah masa rahama, wa ayubu saktiyani, da babban malami ayubu saktiyani, wa abdullahi bin mubarak, da abdullahi bin mubarak, mun san shi a tabi'in nan, wa Ahmad bin hanbal, da imamu Ahmad bin hanbal, imamu ahlus sunna wal jama'a. Kaga wanda ya haddace hadisi miliyan nawa miliyan 1 ko. Wa ishaq bin rahawaihi, ko rahawiya, da ana karantawa da haka, shi ma mun san shi ai. In ana magana imam malik sai an kawo ishaq bin rahawiya, yana cikin manyan malamai na wancan lokacin, shi ma tabi'i ne in ban manta ba, yana cikin malamai tabi'ai, duk tare suka da su ibrahimun naka'i din. Suka ce huwa kafirin, kafiri ne. Kun ji hukuncin su, an gane ku. Suka ce kafiri ne, wanda ya bar sallah har lokacin ta ya fita, kafiri ne. Kun ga anan ba a yi maganan ya yi sallan ko bai yi ba, abin da ake magana ya bar sallan lokacin ta ya fita. An fahimci hausa na ko. Idan aka ce maka mutum ya bar sallah lokacin ta ya fita, a hankalce tunaninka me za ka fahimta? Ya yi sallan ko bai yi ba? Ya yi, amma me illansa? Lokacin ta ya fita ba tare da me ba, uzuri. Dalilin wannan suka ce me matsayinsa, ya kafirta. Daga gane sallah ba abin wasa ba ne. Kada zuwa ɗaure ka a prison ka dinga tunanin cewa a prison ba an ɗaure ka ba za ka yi sallah ba, don nan ake bayan gida, nan ake boli. A'a, ko a nan mutum ke bayan gida, Allah ya tsare, Allah kiyaye. A prison ko a police station ko a ina ne inda aka tsare mutum, a nan suke bayan gida, a nan suke boli, har yanzu fa sallah ba ta ɗauki a kan mutum ba. Kada mutum ya ce bari ya zauna sai lokacin da ya dawo ya samu tsarki, ya samu dama, sannan zai rama sallolin da bai ba. Allah ba zai karɓa ba. In kai haka, kana cin waɗanda ake magana a nan, an gane ko. Dole ne kai kawai abin da ake so ka gane, ita wannan sallar fa a wajenka dole ce. Duk yadda ta same ka, haka za ka yi ta. Ba, galibin wadanda ake kama wasu kaso mafi soka
to uzuri ne ko ba uzuri ba ne rashin ilimin? ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne. An gane, ina maimaita mana cewa 'yan uwa wallahi rashin sanin abu addini irin ba uzuri ba ne. Da mutum zai shiga irin wannan halin a samu wannan matsalan dalilin zama wajen ila samu da wata cuta ko yana da wata cuta ta tashi har ya zama sanadiyar mutuwarsa, ba zai zama yana da uzuri ba. In ya mutu a wannan halin fa ya mutu a matsayin kafiri ne. Allah ba zai kalle shi ce to ai bai sani ba ne shi yasa ya kaza yanzu, a'a, saboda daman da za a bashi ne ya san haka din an bashi. Ka rayu shekaru, ka yi wayo, ka yi hankali, ka san mai kyau, ka san mara kyau, har yanzu baka san ciwon ka koyi abin da yasa ka zo duniya ba. Yaushe kake so, wani irin dama kake so Allah ya baka? An gane ko? Da haka ya kamata mu san wannan cewa babban abu ne. Amin. Na 58 wastadallu bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka kafa hujja da maganan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa al-ahadul lazi bainana wa bainahum as-sala, alƙawari da ke tsakaninmu da su shine mai sallah. Ana nufin waɗanda ba mu ba. Faman taraka faqad kafara, wanda ya bar taƙiƙa ya kafirta. Dan abin da dama ya bambanta mu da wanda ba mu ba shine sallar, to kai ma ba ka yi, ka zama su kenan. Wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam bainar rajuli wa bainar kufri wa tarku sala, da faɗin mutum faɗin annabi da ya ce tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. Ma'ana abin da ya hana mutum ya kasance kafiri ko abin da ke sa mutum ya zama kafiri shine barin sallah. Yin sallan shi ke hana mutum ya zama kafiri. Allah ya samu dace. To kun ga dai maganganun waɗannan malaman da aka tattauna a kai, kun ga na farko dai inda aka yi saɓanin kawai shine wanda ya bar sallah ba da wani uzuri ba har lokacin ta ya fita, me matsayin shi? An samu irin su Ibrahimun Naka'i, Abu Ayyub a Saktiyani, waye da sauransu, ko suka ce kafiri ne, suka ainihin suka faɗi nasu hukuncin, su kuma sauran suka faɗi ainihin suka ce kafiri ne wannan. Kina akwai masu ganin ba kafiri ba ne, wanda duk mun tattauna matsalar a baya ko? To yanzu mun riga mun ji dai maganan baya, mun ji maganan da Malam ya gaya mana anan, mun riga mun san hukuncin wanda ya bar sallah. Sai ba koma kan sharhi. A sharhin akwai wasu ƙananan rubutu ban sani ba ko zan iya karanta. In na karanta to ya danganci abin da za mu karanta nan gaba. Idan mun gama sharhin akwai lokacin da za mu samu daman haka. Qala Sheikh bin Usaimin rahimahullahu, babban malami Muhammad bin Salih al-Usaimin Allah masa rahama ya ce, min huquqil auladi ala aba'ihim, na cikin haƙoƙi na ƴaƴa akan iyayensu, na cikin haƙoƙi na ƴaƴa akan iyayensu, an ya'muruhum bis salati, su umurce su da yin sallah, iza balagu 7 sanawat, idan sun kai shekara 7, wa an yadarabuhum alaiha, kuma su bige su akan yin sallar, ai ala tafri'i fiha, ma'ana idan har suka batta, wa ida'atuha ko wulakanta ta, iza balagu 10 sinin, idan sun kai shekara 10. in yaro kai shekara 10 yana wasa da sallah, yana kin yin sallah, yana sallah yana wasa, to ku bige shi a kanta. Yaro ya zo masallaci shekara 10 amma yana sallah yana wasa, akwai irin waɗannan yaron ko za ga ya to dama ko a gida sakin sa aka yi kawai sakaka, da aka zo masallaci ma ɗauka wajen wasa ne, sai ga yaro ƙarami yana sallah, ma ga yaro wani ma fi shekara 10 wallahi an ba natsuwa. To shi yasa irin wannan yaron yana kusa da ni sai mai kusa, haka nake ma yaro. Inda yaro ya kai wannan shekaru yana kusa da ni, ana sallah yana wasa, kai ma zai sa sai ba za ka samu natsuwa ba. To sai dan same shi mai kusa, to yanzu zai san wani hali ake ciki, zai dan natsu. Idan an gama kuma sai a masa hukuncin da ya dace. In ba haka ba, ku da kuke sahu da shi, wallahi sai ya sa hankalinku ya fita daga sallar ya koma kansa, saboda abubuwan da zai dinga yi, ya sosa nan, ya saki hannun, ya mai da hannun kirji,
ya cire rigan shi haka ya ta yin abubuwa kai ya hana ka natsuwa a naka sallah. Ko ba a yi ruku'u ba ya je ruku'u ya kama sososhen kafa ya ƙara dawa kuma ya miƙe. Da haka ba ruwan shi bai damu da ma wai sallah ake ba, kuma shekararsa 10 ko 10. Mala ya ce walakin ya shiruɗu an ya kunu zaul akali, sai dai da sharaɗin su kasance yaran masu hankali ne. Ana nufin yaro daga shekara 7 ɗin zuwa shekara 10 yaro ne mai hankali. Iza balagu 7 sinin, idan sun kai shekara 7, au 10 sinin ko shekara 10, wahum la yaqilun, amma ba su da hankali. Haka kowane yaran ko wani ba ya wuce haka ba, ya dangance yanayin yaro. Akwai wa'insu abubuwa da likitoci suke faɗa cewa idan aka haifi yaro ba a kula da shi ba, musamman idan aka haifi yaro bai yi kuka ba, suka ce ya nuna yaron bai shaƙi iska ba. Kisa ga yaro an ɗaga shi sama ana dukan bayansa har sai ya yi wannan kukan. Idan aka bar shi haka bai daɗe bai kuka bai shaƙi iska ba, to ɗayan biyu, ko a rasa yaron ko kuma a waye gari dalilin wani ƙwaƙwalwansa ya yi rauni. An gane, sai ƙwaƙwalwan ya yi rauni, sai a waye gari gashi ya girma amma sai ga bai da wayo, bai da wani tasiri, abubuwa da dama bai da su, saboda sai zama kamar sakarai ko wani dolo. Sai ga abin da yaro da bai kai shekaru ba zai shi ba zai iya yi ba. An gane, to wannan kuma cikas ne ga yaro, kuma ba ana samun matsalar da ko ina bane daga irin wannan sakacin ne. Isa masana lafiya suke cewa shine amfanin haihuwar mace a asibiti. Don haka sai mala ya ce idan har suna da hankali, idan ko ba su da hankali, ya ne fihim junun, ma'ana tare da su akwai matsalan hauka. In aka ce hauka a nan ba tibiran ba, ko wauta ko sakarci ko hauka dai da muka sani. Fa innahum la yu'maruna bi shay'in, to su irin wa'annan ba umartar su da yin komai. Wala yadribuna ala shay'in, kuma ba a dukan su akan ba su yi wani abu ba a dukan su. Lakin sai dai yamna'una min al-fasadi, za a hana su yin barna. In abu ya zo na barna sai a hana su. An gane, in abu ya zo na barna sai a hana su, ba a catin ba su da hankali a basu, a'a sai a hana su, musamman ma zai zama cutarwa gare su ko cutarwa gani ko wani barna ga wani dukiya, to ba a barin su. Suwa'un fil baiti aw kharijul bait, duk ɗaya ne a cikin gida ko a wajen gida. In zai wani abu na barna sai a hana shi. Amma yanzu shi maganan a ce yayi sallah ko kaza bai taso ba, shi yanzu shari'an ba ta hau kansa ba, ko da ko ya balaga, balantana ma bai balaga ba, illa sallah ne ta hau kansa saboda wannan ka'ida da ake gaya mana. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam idrabuhum alaiha wa hum abna'i 10 sinin, da faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku bige su a kanta idan sun kai shekara 10. Al-muradu bid-darbi, abinda ake nufi da duka nan, alladhi yahsulu bihi ta'dib, wanda ake kaiwa ga ta hanyar ladabtarwa. A daki yaro ta hanyar ladabtarwa. Aka ce ladabtarwa ma'ana ba wai dukan da za a yi masa illa kuma a'a, wanda har za a ga wani abu na illa da aka yi masa, ba wannan ba. Ana so a tarbiyyantar da shi ne biladar, ba tare da wani cutarwa ba. Fala ya juzu lil'abi, bai halatta ga mahaifi uba an yadda riba auladahu, ya ainihin bige 'ya'yansa daraban mubarrihan, duka mai cutarwa. Wala ya juzu an yadda ribuhum darban mukarraran, haka bai halatta ya dinga dukansu duka na maimaitawa, la hajata ilaihi, wanda ba bukata. Ka bige yaro akan abu, an jima hagan shi ka ƙara sa hannu ka make shi, wai kai haushi kake ji, a'a, da haka za ka yi ba, kai mai hukunci lokaci guda kawai a gama. Ka sau lokaci yaro zai maka wani abu mama na wannan ba, wani abu na cin na abin nan ban haushi, wani lokaci musamman idan kullum sai ka masa magana, kuma wannan shine aikin kullum
yana kallo za ka yi alola ba kawai ya kama harkarsa kuma ba na harkar kirki ba, kuma kullum sai ka mai magana in ka ga an kira sallah ka yi kaza kullum sai ka mai, to ka san yau da gobe mai ta magana na bada haushi, musamman ya ga kana alolan kuma sai tsiri wani abun ko kuma kila ma fita ya je kama wasansa. To duka irin wannan abu, to duk da haka ka yi mai duka na bukatuwa a lokacin kuma ya gane me yayi. Bal idza taja ilaihi, mala ya ce a'a idan har akwai bukatan dukan irin wannan, misalu Allah ya umal walad lissalati, misali yaro bai tashi don yin sallah ba ila bidarbi, sai da duka, ma'ana yaro bai tashi don yin sallah sai da duka, fa innahu yadrubuhu darban ghairu mubarrihin, shi ma za a bige shi amma ba duka na cutarwa ba. Kaga wannan ai zai ja mai ta dukan ko sallan azahar yayi ka mai magana sai ka bugai sannan ya sallar la'asar ma in ya zo me kon ya hankalta sai ka ƙara dukansa sannan zai je yi sallar. To wannan dukan dan ya yi sallah din shi ma na ladabtarwa ba na cutarwa ba. Ya ce bal darban mu'tadan, a'a duka na al'ada, aka ce duka na al'ada ma'ana duka wanda yake ladabtara yaro zai san wani abu yayi ake so kada ya ƙara yi. Amma irin iyayen nan akwai wanda na sani malami ne wallahi in yadda yaransa akwai yana da wani yaro bai jin magana, ko in ce yaransa kusan guda biyun ba sa jin magana na kin ƙari, yanzu za ka yi mai magana yanzu kuma zai ƙara wani laifin. Tun yaran ɗalibanmu ne mun karantar da su ba sa jin magana. To wallahi da babban da mabiyi babban idan uban zai dake su ka ce da ƙato yake faɗa. Dama ofis din yake budewa ya tura yaro a ciki, tura kofa ya rufe ya sa sakata, kada ma ne zai kwate shi ya ta maka yana bul da shi yana naushin sai yana hada shi da bango. Wallahi ba ina naushi ba ma duka naushi, yana naushi da yana halbi da kafa da ka je na hada shi da bango kwap. To kaga wannan ai bai ba ko da yi ba. In akwai tsotsayi fa sai ya halaka shi, wala sai ga an sai ga yaro jina kuma wannan ba zai hana an jima ya sake yi ba. To me kenan aka yi? babu yawwa. Daka kullun ka dinga lura da yanayin yaranka. Akwai yaron da magana in kai masa wallahi shikenan yana tsoro, kuma ka saba ma kakka yadda da kai da mahaifiyar yaro ku ginu akan abin da bai kai ka ba duka, a'a ku saba ma yaron ku da fada da kallo, ka saba ma yaronka fada da kallo, ka tilasta ma uwar ita ma ta saba da haka. Iyaye mata kala-kala ne kamar da iyaye maza ma kala-kala ne. Wani yaron wata uwar abu kaɗan duka ne kawai, wata uwar kuma ba ita ne da matsalan ba uban ne abu kaɗan kawai maka ne. To duk wannan ba daidai ba ne. Dole ne ka yi ƙoƙari ka daure ka iya kama hannunka, ba kowane abu bane sai ka kai ma yaro duka. Idan kai da yaronka yana ƙarami ya saba da wannan dukan to ka kaɗe, nan gaba in dai duka ne wallahi ba zai ji ba. To duk mutumin da kai mai duka bai ji ba magana ne zai ji, shi ne matsalar. Da haka yaronka ya saba da in ka kalle shi ko ka yi mai magana ya saba da haka, in ka ce ya bari ya saba, in ka ce kai bari ya bari, ko wani abin yana ka zira mai ido ka haɗa ido ya bari, ka sa ma yaronka da haka. To duk ran da wani abu ya taso har ya kai ga ka ɗauki hannu ka bige shi, to ya san cewa abin ya girmama, kuma za a daɗe bai ƙara irin wannan abu don ya san yana abubuwa da dama baka da kai ba, amma wannan haka bige shi to ya san abin ba wasa ba ne. To irin waɗannan ake bukata. li'annan nabiya sallallahu alaihi wasallam innama amara bi darbihim la ilamihim, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam lalle yayi umarni da a doke su ne ba dan a yi musu illa ba, walakin li ta'adibihim, sai dan ladabtar da su, wa taqwimihim, da kuma miƙar da su tsaya kan hanya. Shine manufan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga anan malam bayana, kun ga da wannan hadisin da ire-irensa ba suna nufin fa ba a dukan yaro bane. Da haka maganan ka zo a ce ga wani makaranta private school ne ba a doka ne ma dukan yaro, to ka cire yaron ka wallahi. In ka ji makaranta ce doka ne ma a diki yaro a makarantan, to ka cire yaron ka in dai da gaske kake yi.
amma kana faka kana cewa wallahi ka tinga tara mutane a maka addu'a a sauke ma Qur'ani a wani me zai yi kai ka ja ai makaranta ba a dukan yaro a ba zai abin kirki ba ai a'a duka dai yana da ka'ida duka yana da ka'ida kuma kowane yaro akwai matsayin sai yanzu ka dauki yarinya budurwa ta balaga to ta kamo hanyar balaga kana malamin ta kace da ka rike ta kai ta zane ta ai bai yi ba ai yarinya in ta zama budurwa ai maganar zane ta bai yi ba akwai abubuwa a matsayinka na malami da kake da shi na hukunce da za ka yi mata akwai wa'insu abubuwa da in yaro ya kai wani mataki na shekaru za ka yi masa ya balaga ko yana gab da balaga an gane ko dan shi ma wannan akwai matsala idan yaro ya ga wannan mace ce ka sai yanayin mace shekara 14 shekara 15 ta fara nono ta fara nuna alaman balaga to haka ga ka samu wani yaron ya kai shekara 16 ma bai fara abin din balaga ba kila ma yanayinsa to idan yara suka ga cewa in mata sun yi abu yan mata baka dukan sai wani abu amma su ma za ka yi tattafkansu to nan ma akwai matsala fa akwai matsala to dole ne sai ka lura da yanayin shekarunsu da kuma yanayin yaran kuma shi ma yaro idan ya gane yanayinka ba komai kake duka ba to yana shakkanka ba zai yi wahala yi abin da za ka bugai in ba zama dole ba amma in yaro ya gane kai abu kaɗan sai maka to wannan makan ba zai sa ya daina ba in dan kai ne to irin wannan sai ka dinga sanin me za ka yi musu na hukunci saboda akwai matsayin da in yaro ya kai yana ganin shi babba ne ka zo a cikin ƙananan yara ƙannansa kila akwai ƙannansa ma ƙannansa na uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya da kuma sauran yara ƙanana suna ganin sa babba ko tana ganin kanta budurwa a cikin samari 'yan makarantansu ka zane ta kamar ka ci mata mutunci ne musamman mace to wannan zai sa ka karya mata wani yanayi nata ta ji ba ta sha'awar zuwa makarantar in ba dole ba ko kuma yau da gobe wannan ya sa ta fanɗare ta zama ma ita wannan ma in dan wannan ne ma bai hana ta duk abin da za ta yi ko insu abubuwa makamancin haka ko ta waye gari ta yi ta shirme a makarantar saboda bukatanta goma ma a aurar da ita ta haƙura da karatun kawai saboda wannan abin to dole sai malamai sun dinga kula don da ya karanta bangaren education ya san ka'idoji da aka bayar wanda ya dace akwai dai waɗanda ba su dace ba amma akwai wanda suka dace musamman in mutum ya karanta ilimin nafs a ya karanta tarbiyya wanda yana da alaka da wanda ya karanta education high islam zuwa sauransu ma'ana zai ga irin wayannan abubuwan wa fi hadha alhadith isharatu ila anna ma zahaba ilayhi ba'd almutaakhirin mimman yad'una annahum ashabu tarbiyya yace a cikin wannan hadisi akwai nuni ga waɗanda suka tafi zuwa ga waɗansu 'yan ƙarshe malaman ƙarshen zamani hakan don iya fasara shi da malaman ƙarshen zamani amma ba ana nufin fa 'yan duniya ba a malamai wanda suka zo daga baya su ake nufi a nan don in ba wuce ce malaman ƙarshen zamani to 'yan duniya kenan waɗanda ba tarbiyya kawai 'yan buga ne mimman yadda una akwai wanda suke raye cewa annahum ashabu tarbiyya cewa su masu tarbiyya ne min anna sigar la yadribuna fil madaris cewa yara ƙanana bai kamata a dinga dukansu a makarantu ba iza ahmalu idan ainihin suka aikata wani abu fa fi hadal hadis wanda ko a wannan hadisin araddu alaihim akwai maida musu da martani kun ji ko akwai maida musu yaro ne yayi abin da ba daidai ba ba da abu gai ba a'a akwai abin da in yaro sai ka bugai akwai yaron da in yi abu ma magana barazana kai mai to daga nan ya nisanci abin kenan wani yaro kuma a gidansa tun a gidan saba sai an da kai ya bar abu don ya zo makaranta ba dukan shi kai ba zai bari ba ai kaman mutane ne haka suke ko mutane ma wani kana iya mai bayani ya gamsu ya fahimce ka wani wala ko ka mai ba zai ji ba sai kama kai sai ya ji hukunci ya ga alamu ba zai kai labari ba wai wani ne baran faɗa kowane kabila ba ne da ya je yana yawo da auke ce in akwai mai ƙarfi in akwai wanda ya isa mai ƙarfi ya zo ya kwace abin to shi ne wani lallaba ya samu irin kebul ɗin nan na mashin ya bulala shi inda ya samu ya zabga mai a gadon baya sai ce kowa ma ya zo karɓa ya bashi mana ya sallama da kuwa ce duk wani mai ƙarfi ya zo ya karɓa in ya isa bulala ɗaya kawai ya sa mai ƙauye ya ce ya sallama shi mace ne ba namiji ba ne shi Allah ya sa mu dace
to da haka wani lokaci haka tsarin mutane ma yake. Shi yasa idan mutum shugaba ne, akwai mutanen da bayani zai musu za su fahimci me ake nufi, akwai mutanen da wallahi bayani da kwana kana musu bayani na natsuwa da kaza da jawo hankali ba za su gane komai ba, sai ka sa an musu kaci-kaca mutum da kansa ya saduda to sai ya haƙura. shi yasa musulunci alkur'ani ke cewa idan aka zo raba fada sai ce me fa in bagat ihdahuma alal ukra, sai ce fa qatul lati tabgi hatta tafiya ila amrillah. mutane suna fada an zo an raba ɗaya dage ya kira buwa kasa akwai irin wayannan inacin sai Allah ce to wanda ya ƙi barin fadan da ku masu raban fadan da shi wanda ake fadan ku taru ku yi ma wannan da ya ƙi bari ku mai dukan tsiya sai ya dawo shi da kansa ya ce a yi haƙuri ya sallama kenan. to wani ba da haka ba zai natsu ba sai ya ɗauka shi wata tsiya ce kuma ba kowa ba ne shi. Allah sawaƙi. ya ce wa huwa dalilin ala butulani fikiratihim, wannan hadisi dalili na akan cewa tunaninsu gurɓatacce ne, wa annaha ghairu sahiha, kuma ba ingantaccen tunani ba ne. la'anna ba'da sigar, dan wayansu daga cikin ƙananan yaran la yanfa'uhum kalam, magana baya amfe musu amfani fil galib mafi yawa, walakin darb sai dai duka yanfa'uhum aksar shine yafi amfani. kaji ko wallahi wani karamin yaro ne magana ba zai fahimce ka ba sai ka marai to sai ga ya natsu waje ma zai samu ya zauna, yanzu ya gane cewa akwai abun ba na wasa bane, amma ni kana magana ma sai maka dariya, ya dauka kana wasa da shi, amma ka marai sai ga samu waje ya zauna ya san to abin da gaske ake yi. to wani yaron magana bai masa amfani sai ka sa mai hannu ko tsumagiya, to shi ma anan in so samu ne ka sa tsumagiya yafi, don wannan hannun da yake gani dafi ne kuma kowa da irin nasa. wani in ya bige ka da hannu zaka daɗe kana wahala da wajen, wani sai ya maka illa ma, wani illa tun dacin ya sha wani juku, wani kuma ba shi ya sha ba mahaifinsa ne ya sha, wani ba shi ya sha ba kakansa ne. kun san ana gadon irin wannan jikon fa, wallahi wani kakansa ne ya sha jikon to shi ma sai jikon ya shafe shi. a wani lokaci ko zuciya da mutane suke da shi, wani ba wai zuciyarsa bane gado ne, wani irin jiko ne malam wanda ko mutuwa za a yi fa mutum ko ya ga baya yi, to abin na bin jini, tun jini ne abin narkewa yake mutum ya zama jininsa har abin ya zama kaman haka tsarin halittarsa yake. to duka irin wannan abubuwan sai ka kula da su. falau annahum turiku, inda a ce su za a basu biduni darbin ba tare da an dake su ba, litadai ul wajib alaihim, to sai su wulakanta ko bata abin da yake wajibi a kansu, abin da ya zama dole wala ba za su yi ba. wa farradu fi durus, sai ga sun guje ma darasa zuwa makaranta ma, ko darasin da yake shi dama kake so yayi kuma yana ganewa, sai mai da abin wasa ya kama harkansa ko ya ta yawo da littattafan soyayya kullum. sai balantana yanzu an wuce wannan ma, waya ne dama sai buɗe wayarsa kawai ta chatin ba abin da ya damai. wata bature ya ce a ingila ko america sai ta chatin, a ta chatin da ta chatin ba ta san shi bai santa ba har su zo su fara sanin juna, yaro karami haka za a yi ta yi. sai zan cewa ga wani dan jiha kaza zai auri baturiya, duk da irin wannan hanyar ne, tsofai da ita ce kuma yaro. Allah sauwaƙi. Kawai Allah sauwaƙi. wa ahmalu, su dinga abubuwa na laifuffuka, fala budda min darbihim, ba makawa sai an bige su. ya tadu an nizam, dan ma'ana a tsara su tafi akan tsari. wa yaqumu bima yanbaghi, kuma su yi tsayin daka akan abin da ya dace su tsaya a kansa. an yaqumu bihi, su tsaya a kansa. wa illa lisaratil mas'ala, in ba haka ba sai matsalar ya zama faud, wani ƙetare iyaka ne da ɓanna, sai a tai a kasa gane menene. yau a zo a ce matasan mu kaza, gobe a ce matasan mu kaza, jibi a ce kaza. a'a hanyar da ya dace abi ne ba a bi. illa annahu kama qulna, sai dai inda al'amuri kamar da muka faɗa ne, la budda ba makawa an yakuna darb litta'dim, dukan ya kasance dan ladabtarwa ne, la li ilamihim, ba dan cutar da su ba, yi musu illa. wal ija fa yadrubu darban yaliqu bi halihi darban gairi mubarrihi,
ko ba don a yi musu rauni ba, sai a bige su dukan da ya dace da halin da suka yi na dukan. Kowane irin laifi da irin dukansa, ba kowane abu ba, kuma duka bai wuce kwaya 10 in ta yi tsanani, kuma duka normally, kuma ba ko ina ake duka ba, ko inda ake duka a jikin yaro musamman ko mace. Darban gairi mubarri, duka wanda ba mai cutarwa ba. La yaf'alu kama yaf'alu ba'dul muallimin, kakka aikata kamar yadda wasu daga cikin malamai suke aikatawa fi zamanin sabiq, a zamanin da ya gabata. Yadda darbul azim almuwajji, sai da yaro duka mai girma wanda zai mai rauni, kamar da ake a makarantar allo, a wasu islamiyu da ana wannan, a wasu karatun boko. Ka ga mutum ga wani tsallan kwaɗo, wani yaron fa ya je gida ya kwanta bacci, wallahi daga ɗakin da ya kwanta ya fito kofar gida ba zai iya ba, ya fito kofar ɗakin ba zai iya ba, ya yi tsallan kwaɗo cinyoyinsa ba zai iya tashi ba ma, wani sai an kai shi gida. To an dai yi wa'in sa'an tsira, amma yanzu yaran yanzu kai musu haka to ka raba su da karatun kenan. Yaran yanzu ma da yaro yake zuwa makaranta da wuka da kuma kullun wiwi ko kwaya, ya zo makarantar sai a koma can kasan makarantar a ta jan hayaki ana hura har da 'yan mata, kuma 'yan makarantar ne, kuma kai malami baka isa ka je ka ce da kai wani abu ba. Duk muna ganin irin wa'annan abubuwan wallahi. Wa'insu dama 'yan cultism ne, 'yan kungiyar asiri ne, dama kullum ba sa yawo sai da wani abu na shan jini. Ko kwanan nan ina samun labari, ko kwanan makarantar yawo 'yan yara wani group na 'yan wannan kungiyar daga Maraba kusan 50 suka taho daga can suka zo wai nan secondary school na yan yadin nan dan suna neman wa'insu, ko 'yan makarantar sun sani. Aka ce nan suka wuce gaban police station din nan, suna ana kaya ka da makamai da gora da waye gaban 'yan sanda fa. Police station aka wuce da wa'annan abubuwan. Allah sauwaki. To irin wa'annan gaba baka sanya za su zama mutane ba. Yaro a wannan shekarun da irin wannan halin ya gino a wannan tsarin, da kake so yayi? Allah sauwaki. Wala ya hamalu kama yadda haula ilmurabbun, ko ba za mu yi sakaci da abin ba kamar yadda wa'annan masu nuna suna tarbiyyar suke aikatawa. Alladhina hum min ab'adin nas, wanda wa'annan sun fi kowa, sun fi mutane nisa ana tarbiyya daga tarbiyya din, ba tarbiyya suke bada ba. Ina maganar tarbiyya, malama ta zo kai an yi mai fami a waje, sannan ga skate iyakan nan, ko ga wando ya matse ga al'auranta a waje, yara maza da mata balagaggu da wanda su balaga ba suna kallanta, ga komai na fan ɗinta da sashin al'auranta a waje, ko malama ce mai karantarwa. To na tarbiyya kulli yaron ka sai ya ganta a haka, kuma a gaban yaron wani malamin zai zo ya rungume ta ya mata kiss a gaban yaran. Duk wayewa ne da ci gaba. To na tarbiyya ina ake kai yaran wani, me ake gina musu? Mu kuma ba ruwanmu, haka za mu zauna. Ka kalli kwanan jiya nake ji, yau nake ji a labarai, ko ta a Lagos ta yanke hukuncin cewa an ba 'ya'yan musulmai damar su sanya hijabin da je makaranta, wai a jihar Lagos. Wai ha akwai wanda wai gwamnatin Lagos za ta kai ƙara kotu, wai na hana yara musulmai sanya hijabi a makarantar boko a Lagos. A Lagos da musulmai da arnawa suka fi yawa. To amma a wannan ne gwamnati za ta kai ƙara wa kan sanya hijabi a makaranta. Ka kalli irin wannan lalacewa ba. Yanzu mu da muke zaune a nan, na san mafi yawancinmu a nan shaida ne. Wannan hijabin da yaran muke sa za a je boko, ko aka sa sportwear din nan, ka kaga da yadda skirt din yake, kaga da yake tsaya mai ƴaƴanmu mata, kaga da rigan yake, yadda yake matsa jikinsu, ka kalli kuma kaga da hijabin ke tsaya mata. Yarinyanka budurwa, musamman idan mai kiba ce, ta sanya wannan kayan ta kama har makaranta. Kai kuma ba ranka kai ba, yar boko tana karatun boko ne, ba abin da ya sha ma kai. Uba mai dan kokari kenan fa zai sa ta sa irin wannan matsatsan wandan dogo, sannan ta sa ainihin skirt din a sama. An yi kaman ba a yi ba. An ki cin biri an ci dila.
shi ne wa'annan abubuwa ba mu fa 'yan Najeriya ne, haƙoƙinmu ne fa, kuma waɗanda suke manya a ɓangaren education ɗin nan bilal azim mutanenmu ne, musulmai ne manya a education. In suka sa dokan kaza ba wanda ya sai zo canza da rashin kunyansa. Mu ko mu ne muna da 'ya'yan wannan fa 'yancinmu ne fa. Wa ya ce karatun boko ba a yi sai an cire hijabi ko an yi irin wannan hijabin? Wa ya ce idan an sa hijabi mai kyau ba da a yi karatun ba? Ba wanda ya faɗa. Kuma doka ne a Najeriya cewa a haka ne ka'ida yake a Najeriya a dokance? Ba doka ba ne. Shi yasa lauyoyi musulmai a Lagos ɗin suka kai ƙarin kuma suka yi nasara. Dan ba doka ba ne cewa yarinya ba sanya hijabi normal ba doka ba ne. In ana maganan uniform ne a hijabin za a iya zaben hijabin uniform wanda za a sanya alamar da duk wanda ya gani ya san 'yar makaranta kaza ce ko? To ga baji ma ga kalan ma uniform din ba dole sai kala ɗaya ba ai, ila wannan si kala kaza wannan kala kaza ga kuma baji, ila kuma ai wani tambari a bayan hijabin an gani an san 'yan makaranta kaza ne, ba shi ne abin da ake bukata ba? Aƙalla ce zai iya kaiwa gwiwa, aƙalla hijabin ya kai gwiwa, amma sai mu zauna ana mitin ɗin PTA ma ba ma iya zuwa da mu tura matayenmu, ba da mu iya zuwa da kanmu ba, kuma yau weekend ne ranar hutu ne kayan aiki waye ya kai kwanciyanka, me ya matsalolin yaranka a makarantar baka sani, me yaranka ma yake a makarantar ba abin da ya sha ma kai, da aka su wa'annan wanda ba mu sai su za su je su taru, da aka zo da wani matsala su suka yi rinjaye sai a karɓi magana su ne masu yawa sai a yi doka sai ka zo kun ce to uban waye suka to uban waye na kaje ai amfanin dama ka je kenan dan idan an kawo abin da ku bai dace da addinin ku da al'adar ku ce ba ku yadda ba dole a canza, kuna da yanci yan ƙasa ne ku, to ku je ba. Allah sauwaki. La yuqalu lahum shay, ba da haka ba da a ce da su komai ba, la'anna sabiya la yumassilu, dan shi ya tamassal, dan shi ainihin yaro karami ba a mai irin wannan, wala ya arif kuma bai san ma ai irin wa'annan abubuwan bai dace a yi masa ba dan bai san wa'annan abubuwan ba. Lakin na darbu yu'addibuhu, sai dai shi ainihin duka shi ke ladabtar da shi. Sharhu Riyadus Salihin ta hadis na 302 daidai, karkashin wannan malaka wannan bayani. Allah ya samu dace. Ba a riga an gama ba yaro, dan ka zo kana wai nuna mai kaza shine tarbiya kaza bai taba ganewa, amma kana mai tsumagiya daya to zai fahimci cewa da gaske ake abin, shikenan kuma wannan matsalan ka gama da shi, to sai ka dade baka yi mai ba, daga ya kana wani yaro ko ta miƙo mun tsumagiyan nan sai ga ya koma ya natsu, in abu ka ce ya bari ka ce miƙo mun tsumagiyan nan sai ga ya koma ya natsu, ya fasa yin abin ko ya je ya yi abin saboda ya san tsumagiya. Dan jiya ka ce mai tsumagiya ka zula mai ya ji zafinta, to yau in ka ce su dama kamar magnet ne, kana cewa tsumagiya yau dama san abin da aka yi mai aiki. Allah ya samu dace. Fasli wannan shine hadisi na ainihin 60 daidai ko? Wa qad warada fil hadis, ya tabbata a cikin hadisi ko ya zo a cikin hadisi, kalman warada anan sai mu ce ya zo a cikin hadisi, anna man hafaza ala salawatul maktuba, cewa lalle duk wanda ya tsara salloli guda 5 na farillai, akramahu Allah ta'ala, Allah zai karrama shi, zai girmama shi, zai mutunta shi, bi kamsin karamat, da karamomi guda 5. Kun ji fa, da karamomi guda 5. Yarfa'u anhu da yiqul aish, na farko Allah zai ɗauke mai kuncin rayuwa, wa azabul kabar, da azaban kabari, wa yu'tihi kitabahu bi yaminihi, kuma zai bashi littafinsa ta damansa, a hannun damansa, wa yamurru ala sirati, kuma zai wuce akan sirati, ka bar ilhaqati, kaman ainihin walqiya mai saurin tsiya, wa yadkhul jannata bi ghairi hisab, kuma zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Duk ana magana akan mai wanda ya kiyaye sallah. Wa man tahawana biha, wanda ko yayi wasa ya wulakanta ta ita sallah din, aqabahu Allahu bi kamsin asharata uquba,
Allah zai masa azaba da azaba guda 15. kun ji fa kamsu fi duniya guda 5 a nan duniya za a yi mai, wa salasun inda maut guda 3 kuma sai in ya zo mutuwa, wa salasun fil kabari 3 kuma sai a cikin kabarinsa, wa salasun inda khurujihi min al kabari guda 3 kuwa sai ran da ya zo zai fita daga kabarin. fa amma lati fi duniya waɗanda za a yi mai a duniya su ne fal'ula na farko yanzu ulbarakata min umrihi, za a tuge, za a fizge, za a cire albarka a rayuwarsa, da abin da zai zama bai da albarka. wasaniyatu na biyu yamhi sima usalihin min wajhihi, za a shafe alama ta mutanen kwarai a fuskansa. kun san duk mutumin kwarai kana kallon sa a fuska ma za a gane, za a kana tsu da shi, to za a shafe wannan alaman na mutanen kwarai a fuskansa. wasalisu na uku kullu amalin ya amaluhu illa ya ajiruhu Allahu alaihi, la ya ajiruhu Allahu alaihi, dukkan wani aiki da zai yi to Allah ba zai bashi ladan aikin ba, ya yi aikin baban giwa. warrabi'atu na 4 la yarfa'u lahu du'a ila sama, kuma ba za a ɗaukaka addu'arsa zuwa sama ba, kenan ba za a karɓa ba. wal kamisa na 5 laysa lahu hazn fi du'a salihin, bai da rabu a addu'an mutanen kwarai. kun sai idan mutanen kwarai suka addu'a yana shafan duk sauran musulmai, an gane. to in ma mutanen kwarai suka yi addu'a mai irin wannan ba zai shafe shi ba, ban da shi a ciki. wa amma lati tusibuhu inda al-maut, amma waɗanda za su same shi a lokacin mutuwa fa innahu ya mutu zalilan, zai mutu yana kaskantacce. wasaniya na 2 ya mutu ja'ian, zai mutu a cikin halin yunwa. wasalisa na 3 ya mutu a dashan, zai mutu yana mai jin ishi tsanani. walau suqiya bihar duniya, da za a shayar da shi ruwan duniya, ma'ana tekunan duniya gaba daya, marawa min adashihi, ba zai dauke mai kishinsa ba. wa mallati tusibuhu fi kabarihi, wanda kura same shi a kabarinsa fal'ula na farko ya diku alaihi kabaru, kabar na zai mai kunci hatta taktalifa fihi, har sai adla'uhu, har sai haƙarƙarinsa sun sassaɓa da juna, hagu da dama sun haɗa sun cacca sun sassaɓa sun shiga tsakanin juna. wasaniya na 2 yuqadu alaihi kabaru naran, kuma za a kunna wuta a cikin kabarinsa, ya taƙallabu alal jamara, yana ainihin jujjuya akan garwashin wuta lailan wani haran, dare da rana. wasalisu na 3 yusallidu alaihi fi kabarihi su'ban, za a ainihin ɗaura masa, a sanya mai ainihin wani gawurtaccen maciji, ismuhu shajja aqara, sunan macijin kenan, shajja'ul aqara, ainahu min narin, idanuwansa ma daga wuta suke. wa zafirahu min hadidin, kumbunansa na karfe ne. kai da jin wannan maganganun kai ka san da aka dosa ko ba sai an gaya maka a yi matsalolin ba ko yawwa. ulu kullu zufurin masirata yawmin, tsawon kowane kumba kamar tafiyar rana guda ne. idan mutum zai tafiya da rana guda a kafa, lafiyayyen mutum ƙoshashe wadatacce, akalla in zai tafiya da rana guda zai kai kamar ina to ka gani. yukallimul maita, kuma zai magana da fa yaqulu ana shajja, kuma zai magana da wannan matacin ya ce ni ne macijin na mai suna al-shajja al-aqra, wanda yake al-aqra. wa sautahu mislu ra'ad al-qasif, sautin sa kaman tsawa mai karfi. ya qulu amarani rabbi, ya ce ubangiji na ne ya umarce ni an adara baka da in bige ka ala dai salati subhi, saboda ka wulakanta sallan asuba. har sai da rana ya bullo. wa adara baka kuma in bige ka ta da salati zuhur, saboda wulakanta sallan azhar ila asar, har sai da la'asar ya shigo. wa adara baka ala tadai salatul asr, kuma in bige ka akan sallar la'asar, wulakanta ta da kai ila al-maghrib, har zuwa magariba. wa adara baka ila tadai salatul maghrib, kuma in bige ka
saboda wulakanta sallan magariba da kai ilal isha har zuwa sallar isha wa adrabaka ala tadai'i salatul isha kuma in bige ka akan wulakanta sallar isha ila subhi har zuwa sallar asuba ko yace fa kullama adrabahu darbatan dillocin da ya bige shi bugu ya gosu fil ardi 70 zira'an zai nitse cikin ƙasa har sai ya kai zira'i 70 fala ya zalu fil ardi ba zai gushe ba yana can cikin ƙasa din mu'azziban ana masa azaba ila yawmil qiyama har tashin alqiyama wa amma lati tusibuhu ina neman wajen tsayawa ne bari mu je ƙarshe ko yace amma waɗanda za su same shi inda kuruji min kabarihi yayin fitansa daga kabarinsa fi mawqifil qiyama a filin qiyama fa shiddatul hisab shine tsananin hisabi na farko kenan wasu kudin rab da kuma hushin ubangiji wa dukulun nar da shiga wuta wa fi ruwatin wata ruwaya fa innahu ya'ti yawmal qiyama shi zai ranar alqiyama wa ala wajhihi salasu asdirin a fuskansa akwai layi uku maktuban wanda aka rubuta cewa a sadar awwal layi na farko ya mudai haqqillah ya kai ya mudai a haqqillah ya kai mai toya haƙƙin Allah haka za a rubuta a sadar sani a layi na biyu kuma a rubuta ya maksusan bi gadabillah ya wanda aka keɓance da hushin Allah a sadar salis layi na uku ga abin da aka rubuta kama da ya fi duniya haƙƙullah fa ya isa antal yawm min rahmatillah yanda ka wulaƙanta a duniya ka wulaƙanta haƙƙin Allah to yau ma ka ɗeba tsammani daga rahaman Allah wannan hadisi ne mai rauni duk wannan labarin hadisi ne mai rauni da aka matsalar raunin shine za mu tattauna insha Allahu a in maka lura an yi namba na 60 a ƙasa ma an yi namba na 60 ko rubutun insha Allahu zai karantu in maka zo sati mai zuwa za mu karanta matsalan hadisin kafin mu ji hadisi na gaba insha Allah na'am insha Allah za mu tsaya a nan sai mu tashi akan takariji da malam yayi wa hadisin muka karanta sannan mu je darasin na gaba Allah ya sa mu dace a gurguje akwai karatuttuka da wa'insu suka yi mun magana tun a ba musamman kamar babban masallacin nan na juma'a sanan sabo da aka gina tun kafin azumi chief imam ya yi mun magana cewa akwai bukatan a sa karatu a wajen don raya wajen to bayan sallah ya na shuru da ba mun magana ba ni ma na share na ci gaba da harkokina to akwai NIA quarters nan karasa ban san dai wani bangare bane akwai wanda ya kira ni ya ce sun maye magana ana bukatan wanda zai sa darasi suna son darasi tsakanin magaraba da isha asabar da lahadi to sai na gaya mai cewa asabar da lahadi ban da lokaci sai dai ina da monday da kuma juma'a su kadai nake da su to sai ya ce to muka dai tattauna a matsayin zai musu magana to washe gari kuma sai nan almarkas su ma suka kira ni cewa suna bukatan a sa darasi a wajen tsakanin ran da nake da shi to na ce su dan min jinkiri insha Allah zan kira su na ce wanda ya kira dan kira shi dan mai bayani saboda ina so in ji result din wa'annan din to sai shiru dai har yanzu dai ba su kira ni ba su wancan bangaren shi wanda ya kira din bai kira ni ba ban ji ya aka kaya ba to da haka sai su nan almarkaz ka ƙara kira na yau sai na ce musu to insha Allah ranar Monday an sa ranar Monday insha Allah wannan Monday din zan yi gabatarwa a wajen ban je tuntube su ba amma ina sha'awar in na tuntube su in ji me ra'ayinsu in kuma sun bar abin a hannu na gadan sa littafin bulugun maram ban taba sa shi a wani masallaci ba kuma shi mana da nashi muhimmanci saboda wa'insu da ya shafi musamman matsaloli na hadisai littafin na da muhimmanci da wasu hukunce na fiqihu to insha Allah idan har suka makai magana to insha Allah shi za a sa da safen kuma sai gashi na an ƙara kira masallacin juma'a an ƙara kira na shi ma akan matsalan to sai na ce to ina da juma'a dama ta kai ta rage to da aka sai na sa juma'a ita kuma da karanta sharhul lum'atul i'tiqad na Usaimin ne shi ma sharhi ne na Usaimin littafin aqida ne
naga kamar ya dace a sanya shi a wajen. To wannan mai magana da shi Malam Hamza amma ya same na era Last Road amma ya rubuta ya riga ya sanya insha Allah ranar Juma'a ko ban yi ta bare dan gabatar. Amfanin sanar da su a nan shine duk wanda yake da sha'awa to ga littattafan sai ya mallake su kafin lokacin. In maka je almarkas nan kuma lumatul itiqad amma sharhi na Usaimin insha Allah. Allah sa mu dace. Idan kuma NIA quarters din sun neme ni daga baya to na ga dalle za mu cire rana guda a nan kenan. Tun da ma kwana biyu ne a nan. Da mu cire ina ban da lokaci yasa ba na sashi a lissafi. Ina zuwa taron limamai kuma ba na dawa sai bayan magariba a nan muke isha wani lokaci kaga ba zai yiwu ba. Wani lokaci ma kusa a hanya muke isha'i to yasa ba na sa alhamis a lissafi. To yanzu dai ban da wani rana to haka dole in dai muka yi maganan da su muka ƙara tattauna dole dai da mu cire rana guda a nan. Haka za a yi haƙuri a yi ta gungurawa tun an riga an amsa musu ila suna tattaunawa ne ba su gama tattaunawa ba. To amma na dan ba su tazara don su kwana biyu ma suke bukata. To da na ba su litinin juma'a din amma tun dama can an riga to shikenan to shikenan Allah sa mu dace kurakurai Allah gafarta mana daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah sun yawo karatun mu albarka. Allah kuma ya rufa mana asiri ya zauna kasar mu lafiya ya kawo mana shugabanni na gari abubuwan da suke faruwa da mu Allah mana maganin sa kawo mana karshen su. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati